Baba ɗan jagwal. Oh no. Zai fara zuwa muku nan da ba da dadewa ba. Baba ɗan jagwal. Kamar Hamza take gani fa. Baba ɗan jagwal ne fa. Wallahi yau sai ya biya ni bashi. Baba ɗan jagwal. Wai dama sunan ka Fatima. Wai dama sunan ka Fatima har shi ne za ka tsayar da ni? Matsiyacin banza da wofi. Baba ɗan jagwal yana nan tafi. Wallahi kan da ba jagwal fanko ne. Kuma za ka ji kuɗin ya karu. Kasari ka duba tsofa na abin tausayi. Allah da ce da ka Allah. Wallahi 1000 ne a jikina mu wuce kawai. A'a ka bani zan nemo canji mu. Ba bai na kai na neman canji a yanayi. Ka kawo ba dai kai ne yanzu ka bani ba. Zai fara zuwa muku ne nan da ba da jimawa ba a channel mai suna Musa Arewa biya. Idan dare da sauran kallo, idan dare da sauran kallo. Kaska, a wannan gurin da kana kallo da lissafin nan ta bugu an kwaba musu ya kake kallo. Daman na faɗa ma ka fita da wannan gayan kai ka ɗauka kwata-kwata ina baka shawara baka ɗauka. To kai ka san jagon ne shi akwai taurin kai kuma ana ba a so a kwaba mai shi baya ganewa. Da wani kayan taurin kai sai magana ka sani da wannan harkan ta bugu yanzu ayya ne kai magana ka sani. Wani lissafin nan lokacin da aka buga su to ɗayan bayani a ina take wani kaya ne wallahi na aikin su to kuma har yanzu sun ka gane ina shigowa nan da kuna magana tun yanzu har yanzu yaran nan bai dawo ba taurin kai shi yafi karfin sa duka damu yanzu zai dawo ka gane ai kayan ne akwai wani sai da tactics sai da akwai ya kamata a ce ya bayyana ka kalla zuwa wani masan ya kamata ya wannan ta bayyana na yadda da su wali shi yasa ka ga na tura sa me yasa kai ba ake ka ba kaska kai duk kana da taurin kai ne zaka tsaya ku ce za ku yi wani ne a gaban sai ni kai wasu 'yan zaman kashe wando wasu ko su nemi na kansu idan dare wani ko maraya ne waya tausayin kansa burinsa ya aikata barna baya tunanin gobensa idan dare sa nake ka kai ka gane ka fi kaska za mu haɗu a shegiyan gurin an jima karatu za a karanta ma kama ya kamata a cire ka sakon nan ya shigo ya kamata su shaho su je su karbo faka su dawo da wuri kar karnuka su ji kamshi su je da wuri ya kamata in kira su kaska ya kamata wannan abin ni ma ka sanya ne dar a nan wajen ina zo ne ina jira wannan sai ka gane wannan abin na mai gida ka san za a samu za a ba ya kamata a farar da ni ka san tun dawa zaman jiran abin nan nake ya nake jin wayan ta kaman tana rinji kai mai gida ya kira fa ba me yi lillahi kamar kullum kamar koda yaushe shirin duniyar taurari shiri ne da kan gayyato muku manya-manya da ma ƙanana da masu niyyar tasowa a cikin wannan harka. Shiri ne da kan baku damar sanin wane ne wane ya akai wane ya zama wane sannan shi ne wane ne.
Shirin duniyar taurari shiri ne da kan baku damar shigowa ciki domin tattaunawa da taurarin da muke tare da su a cikin wannan ƙasa, wani lokaci jiha har ma da ƙasashen ƙetare. Kamar kullum kamar ko da yaushe yau ma ina tare da wato jaruma ce a wannan zaure, inda ba tare da bata lokaci ba dan da dan mintuna kaɗan zan sada ku da ita, domin an ce waka bakin mai ita ta fi daɗi dan jin da wa nake tare. Ke wace yare ce? Ni Kanuriya ce. Na'am. So akwai wani baiti da zaki iya ki kare mana banda wannan da kika yanzu? Ya akwai. To bismillah. Daren wuya, daren nadama, daren da bawa yakan yi kuka. Ina tina ranar kiyama, duk jikina yakan yi sanyi. Ba ko ba me yi sai lillahi. Ya ne kana ina ne? Wallahi muna bayan gari da kai da waye mu da kakkan to akwai wani sakon da aka kawo min ne ran tura ku je ku karba ka gane ba Allah ku hanzarta ka wurin da ka ka gane Allah kar ka saya kai na san ka da kallon mata da Allah kar in ka zaba mun kai ka sani ba ka sani mai gida Allah kai da ka Allah ba dogon surutu ba da Allah kai ba me yi sai lillahi. Ya me mai gida yake cewa ne akwai wani kayan da za mu je mu karba mai ne a nan kusa ka gane kafin karnuka su shi wasu burinsu su yi kwace, wasu 'yan zaman kashe wando, wasu ko su nemi da kansu. ba na son yarinta kaska ba na son kansu. Idan dare, idan dare, idan dare da sauran. Wasu burinsu su yi kwace, wasu 'yan zaman kashe wando, wasu ko su nemi na kansu, su nemi na kansu. Idan dare, idan dare, a samu a cikin da kayan nan 'yan sandan nan suna yi gasan za su yi kansu. Allah ya sa su dawo lafiya ne mu samu mu shigar da kayan nan. Din kayan na wannan arziki ne a ciki. Duk wanda ya tafi da arzikin nan ya gama talauci a duniya. Wannan daga turawa ne suka turo min shi. Wani harka ne wanda a Najeriya ma ba taɓa shi. Har kaya nawa ne ma aka shigar yau wannan. Kar yaran nan su mun kwafsi ba. Kaya nawa ne ma aka shigar. Wannan sai na je na tare su a hanya kar a samu matsala din na san za a iya samun yiro din jiya aka shiga tsakanin su da yaran da suke faɗan nan tsakanin su ba sa shiri da wancan yaran kuma a unguwar su ne za a kai kayan ya kamata in je shawo kai tun da wuri za su yi da a hanya suka ga mutum ana musu reni ma za su je za su yi a tsiraki wannan barin bi ba ya da Idan dare da tsoron kallo, idan dare da tsoron kallo. Wani ko maraya ne baya tausayin kansa, burinsa ya aikata barna baya tunanin gobensa. Idan dare, idan dare, idan dare da tsoron ba ji an shiga tsakaninmu da ku ba. Ba ban gane na shiga tsakaninmu da ku ba. Ya haka ba. Ya wai haka. Ba ji an shiga tsakaninmu da ku ba. Ban gane na shiga tsakaninmu da ku ba. Ba kun nuna za ta hada ne. To me za ta fata? Eh?
Kai! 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 Ah! Gaska ka kai shi? Sai ka sani ne ban san zai shiga bane shi yasa ina ta ba ka san. Kai! Kun karmin da dan uwa kun nuna za ku taka ne shi yasa ka gane ni. Ku kuma Baba. Ya ba. Zaro bai bin mu wallahi. Mun san mu muke aikatawa. To idan za a iya ƙara takewa mana. Ya ne za ku jira mu gaba. Kai mai gida dan ba tsartar da wannan gayan bane sai sa ke mana wani magana. Ya san ne. Ya ji ba wallahi. Sai ku sani da mu da dawa. Shahu zo mu je mu kai kan. Kun sani ba dan zo mu je mu kai sabon mai tsara da wuri daidai tana ni. Sun sani fa. Dan gudu. Yaba na dan gudu. Sun sani dan gudu. Wannan sabon wanda ya taba sai mun kai shi mun baka ba Allah dore da kai.